Kina ji? Na'am. Aini ni na ga sabon salo duwawu ya mutu ya bar zani. To. A gurin filin ajan nan ana garaya in gaya miki. Na karkare kuɗi na banda wanda na zubar da abin da na bata. Kin san 50,050 ne. Na ce, oh, yar shi tana can ta miƙe ƙafa. To, aini kin san abin da ya sa ni ban ji wannan biki ba. Kin san tana bina kuɗin biki 50,050. To, ni kuma kina kallo dai duniya da ta mun gwatsan kyanwa. To shi yasa gaba ɗaya nace da je a tona min asiri a filin Allah Ta'ala a gidan bikin na. Nace gwamnan zauna lulluɓa kai na asiri. Kin ga yanzu ban kai tafi tijaran mutanen ma a filin Allah Ta'ala za a kunce min zali. To shi yasa ni yanzu idan na samu maliki zan baki kai mata dan ni ba na iya gwanjo. Wudil. Iska wai wudil. Da ma fa kika fito ko ba haka bane anti? Eshuwa, wallahi tallahi zan miki rashin arziki da tijara da warwara. Ya duk abin da na ce miki, na gaya miki na shiga harkata. Tun jiya kika bata mu rai, tun shekaran jiya kike kona mini rai. Na gaya miki sha'anin. Wallahi kike ƙara kira na ma sai dai miki rashin mutunci. Oh, sa'anta har yanzu an ki sauka, an hau dokin zuciya. Ke ma ta jaza miki kuma wallahi. Doguwa. Can dai, can ga siga da ina jin Kaji ya zo neman ki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na shiga uku na lalace. Anti, yau ikon Allah. Ki zo ki ga barawo da rana tsage-tsage. Ke yau da ke ganin fata nono a kirjin budurwa. Ba ka bi kashi ranar da fitila. Barawo. Na kare ya ka za a bani wayan ne da kudin ko kuwa. Allah ya huci zuciyarka me kake so? Me kake so a Ni da maka waya yanzu? nake so. An tattara masa, ni babu uwar komai a tare. Wani bare ni, kana kallon dai ina zaman raba naka wadacin mu wai karuwa ta makance ni ta kaina ma nake yi. Shekaran jiya na karɓa bashi ko kuɗin ban biya ba. Ni dai ba komai. Sai dai diyan da dai kaga za ka yi ka yi. Dan Allah tsaya ma da dan uwa me haka? Billahi da ji kuɗin sakin adashi na ne kika bayar da kin ci uwar wallahi sai kin biya. Za ki ga shewa. Wallahi za ki ga shewa. Yau wata ta gane ba billahi lazi. Ai duk ramin da aka haka in je an haka rami don ubansa sai an ga abin da zai fito in ba ga abin da zai shiga. Ni ko inda nan daram ni ba wata ran sai an zo a nemi abin. Ke ma ba an dauke Sari miki a ba. gabana ba. Na ga ya miki. sa budurwa ta tallabi kirji. Kai. Wallahi sai an biya ni kuɗin sakin adashi na. Wallahi in ba haka ba me kaji ina zuwa uba da kantabara zan ce wallahi zo gurin ki. To kuma Ke din a gaban ki na bayar. Ke ma wuka kika gani kika bayar. dan gaskiya ba dan kuka ba wallahi ba za ta bada ba. Rike nan bu dan wata ke nan bu yan mazan nan. Ki buwa. Ki je. Wallahi ba ruwa na ni ba abin da ya shafe ni. Wallahi ni kwan nan zama dan me na kula ta samu kati. Insha Allah. Inda zan fita billahi lazi. Dama kin matsi in yin mutu to ba za da ba. Ruwa ya shiga anan. Abin ruwa ne ne ko ne ne. Allah ya bai miki da alheri mu da mu da fitan mu. Tsohuwar guzuma. Wallahi ban ji dadin jikina ba wai mahaukaciya ta ci duka. Yashuwa. Na. Na sake ki a raina. Ta bani da alheri wai kishiya ta taba kishiya da bakin wuta. Kuma da girman dama kwana ni da kiwa ba ka ci kuwa ki ba ki Sai ka mata ruwa. A dukar ki jika ni dan Allah. In fita in ba za su ce na yi fitsari. Babu waya. Ba waya babu kuma kuɗin da na bayar kuɗin sakin adashi ranar ɗauka ɗin uwarwa. Wallahi gaya mata dai. Wata can gari banza ma ta yi ciki bare ba ta aure. Amma wannan barawon ya san kan tsiya. Abu sai ka ce walƙiya? Sai ka ce mafariki? A waya nuna muku wai su malama abin da ya karu ta gane ciki. Ta ce ta dauko. To yanzu dai sai ki san yadda za ku warware da bai waya. Ko ba haka ba? Yawa. Ki bari in mutu in ya so sai ki binne ni. Wuka ce wannan da ya yadda a nan wajen? Ku tattara albasar nan ku mi banko in yi miyar lami. Ai sai a ban ma haka ko. Ani saboda kin sake ni ma a rai ungwakin gari. Karbi. Bukata. Ga wukan nan. Bukata. Ai na dauka ta barawan ne. Mi ba mun kwata dan uwarki kar ki jaza mu. Wash Allah na faɗi gaban annabi ba na so a ɗaga ni. To yanzu ya za a yi?